ni ban san ma uban ma me kai ne ba ko oro na gangancin ne ma kai ne ma wai na je na kama wani aure a wannan lokacin kai kashi ina carry this thing, this wahala for me kai kaca for me wallahi kai wallahi aure in baka war mace kai wallahi this is na ma'ata kai wallahi ko uwar ma me kai ma na je da aure a wannan shekarun ku mun dan samu din dan cincin ina ko zan ji dadi ina yake awara Oga, an zo inda zaka sauka. Na gode mai gida. Hai, wai, zuka, kot mai bora uban janka. Kai, wai. Uban mai kallo a nan gwaran. Oga, ina kwana oga. Ba ga jin magana, tambayan ka nake. Me yake a nan gwaran dan ubanka? Oga, wallahi ba abin da nake kallo, ko ina kallon wa'annan gidajen ne masu kyawu oga, wallahi ba abin da nake yi mai gida. Ka ce yau na kuɗi, kai ka san Lagos, kai duk gida ɗin ka kalla a Lagos, duk gida ɗin ka kalla a Lagos sai ka biya dubu. To haka dubu da ka biya, gida nawa kalla, faɗa mu gida nawa kalla, Wallahi na rantse da Allah gida uku na kalla ko, wallahi gida uku ko na kalla a nan gwara, wallahi gida uku na rantse da Allah da dace ni wallahi. Okay, shikenan, bring money, you go to your house, you go see, bring it. Want to get money, want to get kai wallahi Lagos din nan ma jaguna ne kai ban taɓa sanin Lagos jaguna bane amma wanda take ji da kiki ne na kalle gida 17 na bashi naira 3,000 na bashi kuɗin gida 3 na ce gida 3 da kalla kai gaskiya Lagos jaguna ne ku tsaya na gama baku da idan shine ku gudu ku tsaya dan haka yanzu dan Allah ku taimaka ku danna mun subscribe ku danna shi ku danna yawara ku danna sai kuma sai ku danna alamar kararrawa za mu tsara muku sanin shi yawa goga shi yawa shi za mu ɗaura shirye mu sabbi za mu sanar muku akan YouTube channel din Nafson dan Arewa TV dan Allah a taimaka a daure a danna mana subscribe a danna mana alamar like ne naku Nafson